Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha namu mai suna tattalin so. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, kuma domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa na cewa kuna jin daɗin wa'innan abubuwan da muke kawo muku. Sannan ku mana comment da dukkan wasu amsoshinku da kuke ganin zai ƙara mana ƙwarin gwiwa daga gare ku. A shirinmu na yau, ko kuma in ce a tambayarmu na yau shine kamar haka: me so yake bukata? Hakika so yana bukatar wasu abubuwa guda 10. Na ɗaya kamar haka, so yana bukatar tausayi, domin ko zuciya ta kasance tana son abin da yake lallashinta. Ka kasance mai tausayawa, ki kasance mai tausaya masoyinki. Na biyu shine rarashi. So yana buƙatar rarashi. Dukkan wani ɗan adam yana buƙatar mai rarrashinsa a kusa da shi, domin hakan yana ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya. Abu na uku kuwa shine kalamai mafiya daɗi, daraja da ƙara ɗaukaka soyayya. Na 4, biyayya. So yana buƙatar biyayya, saboda duk wanda yake maka biyayya hakika da ka so shi. Abu na 5 shine so yana buƙatar haƙuri. Ki zama, ka zama, ku zama masu haƙuri da juna. Tabbas za ku cimma wata matsaya da mutane ba sa tunanin za ku cimma, kuma za ku bawa mahassada kunya. Abu na shida kamar haka, so yana buƙatar girmamawa. Wato, ka girmama ta, ta girmama ka, ka ba ta darajarta, ta ba ka darajanka. Abu na 7, gaskiya. So yana buƙatar faɗan gaskiya. So da akwai ƙarya a cikinta ba ta taɓa tasiri, domin kuwa an gina ta da ƙarya, tabbas wata rana za ta rushe. Abu na 8 shine amana. So yana buƙatar amana. Kar ki kasance mai son zuciya, ki kula wannan, ki kula wannan. Kar ka kasance mai yaudari, ka kula wannan, ka kula wannan. Ku kasance masu amana a tsakaninku, domin ka ƙarfafa soyayya da ke tsakaninku. Sannan na 9 ita ce kishi. So yana buƙatar kishi. Kada ka kasance mai ko akan al'amuran masoyiyarka. Haka ke ma kada ki kasance mai ko akan al'amuran masoyinki. Na 10, so yana buƙatar adalci. Ku kasance masu junanku adalci da uzuri, domin kuwa adalci da uzuri yana taka rawa a soyayya fiye da yadda ba ku tsammani. Ku sani babu abin da yake tarwatsa soyayya illa ƙarya da kwaɗayi. So na gaskiya baya ƙarewa har abada. So dafi ne, so kufa ne. Hakika so shine komai a rayuwa. Duk wanda Allah Ubangiji ya jarabce shi da so, to yayi ƙoƙari ya ci jarabawa, muddin ya samu mai san shi da gaskiya.